sai su ce ilimin Allah kala biyu ne su a wajen su Ibn Taymiyyah da sauransu. Ilimin Allah kala biyu ne, akwai ilimi kadimi na ya san komai da komai saboda ya fada. Ayatul Kursi menene Allah yake cewa ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda, haka ne ya san komai da komai. Sannan kuma wai akwai sabon ilimi da Allah yake yi tare da faruwan sabbin abubuwa a bayan da suke faɗa ba. Suna cewa akwai al-ilmul qadim, wannan sifan Allah al-qadim, al-ilmul azali. Sannan kuma akwai al-ilmul mutajaddid, wato ilimin da yake sabuntuwa tare da faruwan sabbin abubuwa. To amma ni abin da na kasa ganewa shin wannan ilimin da yake faruwa tare da sabbin abubuwa, da Allah yake sani tare da sabbin abubuwa, yana ƙara wani abu akan wancan al-ilmul qadim din? Ai wai ina tambayan su misali, in yana ƙarawa, to ai ilimin Allah ba muhiqun bi kulli shay'in bane kenan na farko din, tun daga wani abu sabo da ya faru da wannan sabon ilimin ya ƙari wancan ilimin da shi. Idan kuwa ba a ƙarawa, to ai magana ɗaya muke yi. Sannan wannan al-ilmul mutajaddid din, shi abin da aka sani a nan din, kafin a san shi, kafin a san shi, da menene? Da ba a san shi ba ne? Da ka san duk wanda ya ce Allah bai sani ba fa ya kafirta. Duk wanda ya jingina wa Allah rashin sani, wal iyazu billahi, ya kafirta. Da ba a sani ba ne? Idan da an sani, to mene amfanin sabon sani? Sannan ina son mu gane wani abu. Wannan ka'idar ina yawan faɗanta sama da shekara 20. Shi fa lokaci a wajen Allah daban da lokaci a wajena ni da kai. Jiya, yau, gobe, ba mai bukatansa sai mai canzawa. Watan hawadif, abin da yake caccanzawa shi ne yake bukatan jiya da yanzu da gobe mai zuwa, ko ɗazu da yanzu da anjima, ko bara da bana da baɗi. Saboda mene? Saboda bara bai kai bana ba, baɗi zai fi bana, ko aƙalla ko da dai a shekaru. Duk abin da baya caccanzawa, wato in an ce ba a caccanzawa ba, ina nufin banda kamar jama'a ba, wato samamme. Duk abin da ba samamme ba ne, ba a bukatar lokaci. To shi Allah mahaliccin lokaci ne. Allah ba wani wai ɗazu da yanzu da anjima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dukka wa ma amruna illa wahidatun ne kalamhin bil basar.